Sutura mutuncin bayi, yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Sarkin da ya sama ya kasa malikal mulki yau ma na zo. Aikin da mama ta bani na bai masoyanta to na murzo. Kada ɗaya na huffu ka karkaɗa nafsu a cikinta in zama gwarzo. Sirrin salamu alaiki kifan daga na faɗa na jiyazo. Yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Aminci gare ka mahaifin sayyida Fadima Badariya. Aminci gare ka mahaifin sayyida Fadima Alawiya. Aminci gare ka mahaifin sayyida Fadima Zakiya. Aminci gare ka mahaifin sayyida Fadima Zakiya. Sahabban Mustapha Rabbi ya ƙara tsira gabanku da baya. Mata da 'ya'yan mahadiku sarautar ku ba ta buya. Mamar mu zan yabi yanki ki bani sirri da goyon baya. Dafa inki ta raka ni na je ni kan yi umba da kaya. Gausul A'azzam ya mahadi hanyar ka ta yi mini daɗi. Baban mu Isa ruhu ka za mu je da'irar ka da daɗi. Ya mahadi ganin ka a koda yaushe nake ta zumudi. Yawa ban mu Isa ruhu a ya mahadi san ka da daɗi. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Barka da war haka sai yadda mu amsa ni ku yi mini daidai. Sharifan mu ya ga waliyi kun babba mu aiki daidai. Wallahi dole halitta ta yi ladabi gaban ku gaba ɗai. Mabudin wula ya ga mu gaban ku tsarin ku yi mana daidai. Yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Na gaban isa da mukamu ina ka ji ku ko a mafarki. Mai arziki da wadata da ku aka taka dukka mataki. Yan uwa assalamu alaikum, waye rene mu ye mana sarki ce. Yayan ta Fadimatul Badari ya koma su soko sinki. Na gaban isa da mukamu ina aka ji ku ba kwa buya. Ni so nake fa a sanni da san ku ko za a nuna kiyayya. Wallahi dan ku da san ku nake zaune a wannan hanya. Dafa yi kuma ladafin ku a ko da yaushe fa bana baya. Farfajiyar masana Allahu tsafta suturta gazamai. Mai son kushi zai huta ko a yau mulkiyan masumai. Yan fada mahajiyan Allah ku tura ni inda ya shan mai. Na ƙaunar ku nake so ni da'iman kuddade ni kalamai. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu rayin zata harfa ga masu ma. Hadari adan sama ba a gamo da ku a yau Allah karya. A ina kuki a ina ka san ku balle a nuna biyayya.
ko ina ku je Zahra'u take ta jalli gaban ku da baya, ko kauna ta ture maganar ka da gaske ba ta buya. Yan fada masu yayin zata harfa ga masu ma, ku riga mu gaida sharifai arifan rabba sirrin tuba, kowa ya rabu da su sauran batun ba a baki na ba. Ikiwani jirgin Nuhu yana jiri wanda dube hau ba, malam Bahaushe ya ce in ka kiji ba ka yi gani ba. Lale maraba da samun arziki ma'arufi, mai martaba mai sanka a ko'ina zan kira shi da sufi. Ni dai a sanka a ya maulaya sai dai a sa mini kaifi, ƙaunar ka ce imani ko batun zai wayan haka zafi. Kai ne gani kai ne jina a yashe hana rabbani, sannan ka sanna aminin lahi lamarinka babu bayani. Kambun wulaya ce a hannunka ya arifin zamani, suturar da kai wa masoya ita nake so na samu sukuni. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu yayin zata harfa ga masu ma. Inda ina tuna siffofinka anwar sai na ji kayi, shauki nake yi in na gano ka a raina sai na ji sanyi. Yaushe gabanmu da kai ne hatimul khattamain wali, ka bai wa yancan ka da nan kana kai mu layi. Yan fada masu yayin zata harfa ga masu ma, hannunka ya iya kyauta du talauci sai in baka zo ba. Rahamar da kanta gidanku ake banan zarta ban yi shiru ba. A ina kake a ina aka san ka maula ya ka gura duba, kusan na gane gare ka ka bani kyautar ki ko ban zo ba. Arzikinka an ci ana ce rahmatul alami na yayi ma, babanka ne rahama ya baka sirrin tsanan masuma. Badari ya ce yayarka a yau fatijjani ka gura girma, bincike a kan ka idan ya yawaita wallahi dole a suma. Karamar kice mamar mutu sanyar jaliba sabarci, babbar karamar taki a ya badari ya ba magunci. Kin karkaɗe mana nafsi ki ba mu abin da ba magunci, aminci ya kai ya zuwa kannan ki maulal maulati karamci. Sutura mutuncin bayi, yan fada masu yayin zata harfa ga masu ma. Lallai karamar take daban take sahibar darajati, sarauniya a fadar sarakuna ya sayyida maulati. Kogin yabanki nake so ne nazo ne ta sarrafa baiti, ba na gida a wajen kikice da ni babu ya alawiya. Yan fada masu yayin zata harfa ga masu ma, roko nake ya sayyada ki karo ni dan kwada saura. Ki kira ni ko ba yau ba in je dukan giwa in yi ziyara. Yau sallaman farko ta isar da ni gunki ya mashe kura, na zo ki tsarkake ruhi na a wurin ki bintu zakiya. Sutura mutuncin kaune na kake mahadi ka bani, rahamar ka dan nogun ma zahiri har da gaibu ka bani. Babban abin da ya kai ni studio lamanin ka kai ni, aiki idan yi aiki dole gangar jiki ta yi rauni. Hadari idan ya game sama yayyafi zai biyo shi a baya, gangar jiki bai motsi sai da rai ya kamata na juya. In gaida ummun kawai matabbata Fadima Badariya, Allah ya bar ni da sanki a zahiri har da gaibu rakiya. Sutura mutuncin bayi,
yan fada masu dayin zata harfa ga masu ma hamdan kasiran sai ya kai a ƙara na babban kundi in jaddada muku baitota in ce lafiya mai daɗi in more yarinta a cikinku ne masu raye shahidi kai har rawa ma zan yi a san ku molal muratin maradi sutura mutuncin bayi yan fada masu dayin zata harfa ga masu ma sutura mutuncin bayi yan fada masu dayin zata harfa ga masu ma